Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro yau kuna tare da gidan TV na Smart TV wanda ke ɗauke da labari wanda zai baku mamaki. Wannan labari ba wani abu bane illa masana kimiyya ne kintace rayuwa za ta iya kasancewa haka a 2050 amma ba wai ana nufin hakan. Allah dai ita taimake ni kan malaria nan ta ƙare in samu kuɗin private jet saboda na fuskanci wata biyu ake yi kenan kuma ta bar gari. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Dakta. Me ke tafe da kai? Allah alhamdulillah. kasuwa Lafiya kalau wallahi. Wallahi dakta na gaya maka na zo ne a duba ni abin cikin saboda gaba ɗaya na abubuwan da suke damuna Allah ya wada su. Baka san ma me yake damu. Akwai malaria, akwai har da janata duka dai kawai. Gaskiya sai dai kawai a ma janarance gaskiya. Malaria nan to lalle ba za mu ce ba ma yawa wannan shi kuma shine na ciwon kanka da hannun nan wannan na ciwon kafan ne gaskiya mai tsada ne saboda wannan Allah ya yarda mai kyau ne sosai miliyan 13,100,000 yanzu wannan in dai zaka amfani da shi Allah ya yarda ka samu lafiya akwai wani shi gaskiya yi tsada shi ne zaka iya shiga nan ka ji baya ka gan sa shi wannan in ka ji ana shafi ne a cikin wannan yadda yake amfani kan Allah da aka daina miliyan 23 Shi wannan shi na daina na rage tunani da ɗan sa walwalar rayuwa. yanzu kuɗin zan ma transfer. He tried it. Yanzu duka kuɗin ka duka complete abin da ya kama miliyan 44,000. Sannan wafai naka ne? Zero 7 bakan shi. Yawwa. Shi ne. I like it kaji. Oh shit! Ruwa haka. Ya da kashi na duka duka miliyan 2 ba. Oh God, To yanzu da Allah bari mu san nawa ne ke sani Mr. Ya kai miliyan you're ɗaya. so good. Mr. B miliyan 1,700 kiwo ta ne 100,000. Good and Okay, tasty. to a president ki ki wata guda ko bari ka yawa yawa Babu Allah ya bada lafiya. Allah ya Subscribe to our channel for more videos.